Assalamu alaikum warahmatullahi. Ai da fatan kuna da alheri yake muku kamar yanda ko duka kuka ji ko ka gani wasu bidiyoyi suna ta wai na hari da aka yi ma sojawan mu a Sigidin suka ce frontier tsakanin Niger da Libya. Zan mu yi magana bisa wannan abun. Daga Mali, sojawan Mali 82 nan da 'yan ta'adda suka sake sun isa Bamako, daga Difa kuma wani kokari wanda CNSP yanzu hukuma suke yi, wanda abun nan fa da kamata ya ce an yi shi ne tun lokacin Baba Tanja, amma da aka musu juyin mulki wanda suka yi rikon mulki bayan shi suka yi watsi da abun. Yanzu CNSP sun fara dawo ma 'yan Difa haƙƙin su da kuma ziyaran Prime Minister Ali Lamin Zai a Tirozore. A Sigidin tun jiya na san kowa yana bincike ga menene ya faru, kuma 'yan yaɗa labari ko 'yan social media kowa yana gudu ya faɗi ga abun da ya faru ko kuma menene ya faru. Ni 'yan uwa ban san komai ba abun da ya faru a Sigidin. Na san da cewa an kai hari, data kin harin nan ba ni da shi, kuma bidiyon da kuka gani ya yawo bidiyo ne ina ga 4 ko 3 su ne a duka wata group ko ta WhatsApp ko kuma wasu masu ɗora a social media suke ɗorawa, kowa yana faɗin abun da ya ga dama. Abu ɗaya ne da na sani, wai ba a Sigidin ba ko ma ina ne sojawanmu suna ƙoƙari su kare ƙasarmu Niger dare da rana. Hukuma tana ƙoƙari ta ɗauki sojawa, kun gani tun da zuwan su wa'annan bayan Allah ba a dakatar da ɗaukan sojawa ba duka daban-daban, sannan kuma sayan kayan yaƙi suna ƙoƙari su siyo kayan yaƙi don insha Allah tsaro ya tabbata. Banda yaƙi da bindiga, hukuma tana ƙoƙari kullum ta rika zama tana tattaunawa da 'yan ƙasa. Akwai babban ma'aikata ta Niger Haute Autorité pour la Consolidation de la Paix, babban ofishi wanda yake kula da tattaunawa zaman lafiya, yana shiga gari da ƙauye da a rika tattaunawa tare da 'yan ƙasa. Kuma mun gani cikin aikin shi da abokanin hulɗa ƙabilu da ƙauyuka kullum ana zama a sasanta. Wannan shine abun da na sani. Hukuma da sojawa suna ƙoƙarin su don su tabbatar da cewa Niger kinmu an tsare ta, an kare ta. Muke yi ma sojawa kullum fatan alheri. Abun da ya faru a Sigidin, hukuma insha Allah ta hido mana bayanin abun da ya faru. Mu ci gaba da yi ma sojawan mu addu'a, Allah ya ɗora su a kan 'yan ta'adda ko da yaushe. Kuma 'yan uwa, mun nisanci yaɗa hotuna na harare, tunda wannan abun ba wai su ne za su kawo tsaro ba, ba su ne za su kare 'yan ƙasa ba. In mun ga wani labari mara daɗi an kai ma sojawa hari ko an kai hari a ƙasar mu, abun da ya kamata mu yi addu'a na cewa sojawan mu su yi nasara don ƙasar mu insha Allah ta yi zaman lafiya. Kuma insha Allah dai kam in akwai wasu labari daga hukuma, idan mun faɗa Mali, soji 82 nan wanda suke hannun 'yan ta'addan FLA, wanda aka ce tun lokacin da aka yi hari na Abril 25 ga watan Abril kenan an sake su, bayan ita ma Mali ta saki soji ɗaya. Wannan bayani ne daban. Wayannan sojawan 82 hafsashin rundunar sojawan Mali ya tarbe su a Bamako, kuma ya jinjina musu na jimurcewa da suka yi, ya gode ma famin su na haƙuri da suka yi, ya gode ma 'yan ƙasa su ma na kamawa da suka yi, ya jinjina musu kuma ya alƙawali ga duka 'yan Mali na cewa sojawan Mali za su yi ƙoƙarin su gaba ɗaya don su tabbatar da tsaro. Kuma in akwai wasu sojawa a hannun wasu 'yan ta'adda za su bi hanyoyi don su hiddo su. Ya kirawo 'yan Mali, kuma ana ya kira duka 'yan ƙasashen IS na cewa duka wanda suke riƙe da 'yan ta'adda da bindigogi suna yaƙan ƙasansu, wanda ya ce 'yan Mali ne, ya ce to su san da cewa har yanzu ƙofa a buɗe take. Mali tana karɓar 'yan ƙasanta wanda suka aje kayan ta'addanci. Ya ce kuma wanda suka ɗauki kayan yaƙi wanda ba 'yan Mali ba ne, hafsashin rundunar sojawa Mali ya ce su bar musu ƙasa, tun da Mali ba za ta yi shiru ba, za ta bibiye su har ta ga ƙarshen su. Ya kira 'yan ƙasa da su ci gaba da ba da goyon baya da kama ma sojawa da tona asirin 'yan ta'adda don hannu da hannu na 'yan ƙasa da sojawa su kare ƙasa. Wannan kira ne ya yi ma 'yan Mali, kuma in mun diba halin ƙasashen mu na IS gaba ɗaya, kenan kira ne ga duka 'yan ƙasanmu don mu kama a tabbatar da tsaro a cikin ƙasarmu Niger. Muke fatan kullum tsaro ya ci gaba da ƙarfafawa a Mali kin, a Niger, a Burkina kin, a Nigeria, a cikin duka ƙasashenmu na Afirka bi iznillah. Prime Minister Ali Lamin Zai bayan ya gama babban biki da aka yi na fara ramin neman man fetur a wajejen Kafara, ya isa a Tirozere, a inda ya halarci wata al'ada ta addini wanda suke kiranta ta Hajara. Abu ne wanda musulmi da malumai suke
nisantar duka wasu jin daɗi na rayuwa, su je su zamna a yi sallah, a yi addu'a,